aure na. Ranar aure, ranar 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 aure na. A ranar aure na wa zai share mini kokana. A ranar aure na wa zai bani kogarin kwana. A ranar aure na kamar zan cimma bukatuna, amma a ranar aure na sadaukar da linzamina. Tambaya ta menene ne ni ma abin da ban gane ba, halayya da ɗabi'ata da na sani ban daina ba. Da na sani ke yace halinka ba zai canza ba, kana da mummunar ɗabi'ar da ba za ta kai ka gari ba. Na yi zaton ka tuba, ashe ko ba za ka canza ba. Na baka yarda so da amana, ƙarshe ta zama haɗin gaba. Kai dai baka da hali, a zuciyarka akwai kulli da za ka gyara ɗabi'arka da ka ci riba ko a gaba. Wannan ɗabi'ar da ka ɗauko sam ba za na jure ba. Kana da muguwar halayya, ni na faɗa ba raini ba, da za ka gyara ɗabi'arka da ka ci riba ko a gaba. Malam lafiya? Masu gyaran famfo. Kamar ya masu gyaran famfo? Ku yi haƙuri kawai, na kira su tun jiya masu gyara mu. Amma shi ne ka bar ruwa ya ɓata ma gida duk yana ta zuba a lambatu ɗinka. Da Allah ku yi haƙuri. Na ɗan ba fulawa ne ruwa, wallahi na manta ban rufe ba, don Allah ku yi haƙuri. Na gode. A tsaya mana. Kana da sauri. Amma dai ka san doka ne barin ruwa yana zuba haka a unguwa ko? Idan muka dawo muka sake ganin haka gaskiya za mu ci tare da. Na ji in Allah da baka ba za su ba. Na gode sai an ji. A tsaya. Habba mai gida. Kana ta sauri ba mu gama magana ba. Ka dai san wata ya ƙare kuma baka biya kuɗin ruwa ba. Kar ku damu, ku tura mu account number din in so zan samu ku. Ni fa ban yadda da mutumin nan ba. Alamar rashin gaskiya nake gani a tattare da shi. Kai baka ga yanda gaba ɗaya ya rikice ba? Gaskiya fa baka ga yanda yake magana ba, ina masa magana amma sai kokarin turo kofa yake yi. Ba shi da gaskiya. Amma ba komai, mu je kawai. Kada ki soyayya saboda tausayi ba soyayya bane. Haka ne. Mawallafa ko kuma in ce marubuta soyayya suna cewa tausayi tsani ne kuma yana ɗaya daga cikin shika-shikan soyayya. Kai kuma me kace? Sau da yawa mutane ko kuma in ce masoya sukan sa kansu a soyayya ta dalilin su. Daga ƙarshe kuma abun ya zo ya zama musu damuwa. Saboda shi so ba a ɗora shi akan tausayi. A duk lokacin da mutum ya ɗora so akan tausayi, idan tausayin ya ƙare, soyayyen za ta zama matsala, sai ki ya kasa fito da kanshi daga cikin ƙangi da damuwar da ya sa rayuwarsa a ciki. Tausayi yana da kyau. A shika-shikan soyayya babu tausayi a ciki. Saboda ita soyayya ba ta yarda da haƙuri ba. Zuciya kawai abin da take so ta mallaki abin da take so. Haka ne baby. Daga lokacin da ake ba zuciya haƙuri a kansu, daga lokacin take ɗaukan zafi don ta mallaki abin da take so. Hello? Kawata kenan. Ke fa baki da dama. A to kin san yadda za a yi? Ki bani 'yan mintuna kaɗan yanzu za ki gani. Ta irin wa'innan ba a sakaci da su. Ok, to ki bani 'yan mintuna yanzu za ki gani. Ta sai na zo.
Ya tafi? Amma ya tafi. Suna nan tsakar gidan nan shi da Patrick wannan yayan naki. Lord of mercy. Na shiga uku. Au, kuma za ki zauna ma? To me zan yi? Ta yi kokari za a nemo mafita yadda za a ki fita daga gidan nan ba ki koma ki samu waje ki zauna ba. To gidanmu ne? Gidanku ne, kai ne za ba ku da escape door? Mu fa gidan babu wani magana escape door. Hanya ɗaya ce in kika ce za ki fita kuma yana tsakar gidan nan. Kawai abin da ya kamata ki samu guri ki zauna. Motsi ma mai kyau kar ki cika yi saboda komai zai iya faruwa. Yanzu bari in duba kin gane in san yadda za a yi mu samu mafita bari in ji. Wannan baby ana cikin wannan halin ki kira da sultan. Kai, ni wallahi ba ma dadi ne matsalar ba. Wannan Patrick. Ai, wannan mutum. Oga, Na? kana ji? Ni fa mutumin cin kaman ban yarda da shi ba. Saboda in ka lura ya ki bari mu shiga mu yi masa gyara. Kaman bai da gaskiya. Ni kaina wallahi ban yadda da shi ba. Amma ka san matsalar ɗaya ce, yanzu duniya ba gaskiya. Kada garin neman gira mu zo kuma mu rasa idanu. So kuma haka ne. Amma ni da za ka yarda da tawa maganin, da mun je mun sanarwa hukuma. Saboda kamar yadda ka ce mutane ba gaskiya, za ta iya wani abin suke aikatawa a cikin gidan, shi yasa baya so mu shiga. Saboda in ka lura ya ƙi zuwa ya je ya kashe ruwan, kuma mu ma ya hana mu yi aikin mu je mu gyara masa ruwan. Shi yasa ni ban yarda da shi ba. Kuma haka ne ba. To ka dai nazari. Ba komai mu je dai. Sultan! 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 Waya naga sai Allah Allah kake mu fita. A to ai me sauri mu je mana ko? Ya rage jin motsi a ɗakin nan waye a ciki. Nan a Amir ne a ciki. Yawa dama ina neman sa. A bacci fake ba. Bacci fake. Kuma kin ga ba daɗi mutum yana bacci a ce an tashe shi. Ka sani ko ya tashi? A dan Allah ki bari. Dan Allah kansa zai iya ciwo wallahi. Ya ma rufe kenan bara na umma. Amir!
Dibura, dan Allah ki bari mana. Ba ki yana bacci kuma ki dinga mai nokin dan Allah. Ki haƙuri tunda ba mu gama magana ba mu sauka ƙasa muka gama magana in ya so sai mu hau sai in taso miki shi sai ku yi magana da za ku yi. Haƙuri. Haka ne. Ce. Muje? Wai dan ma ka raina min hankali ina kiran sunanka kana kin ansawa. Wai ko so kake ka raina hankali ne ka wulakanta ni ne? Haba ni na isa in wulakanta ki? Ni din banza ni din wafi? Kawai dai na fuskanci kamar shi dan yana neman shiga tsakanin nan da ki. Kaga ba ni hanya wuce. A'a. Ina sake je? Kamar ya zan je falo ne in zauna in huta. A'a, me sake je ki a falo kuma? Hutawa zan yi. A'a, kin ga kawai ki zaman ki ko ma me kike bukata kawai ki gaya min ni zan miki. Da nake zuwa in maka wanke-wanke kai kake sanya ni in maka? Zan je falo in zauna in huta daga nan in wuce kicin in dafa taliya. A'a, ya kamata ai duk abin da ke so zan miki saboda ko dan abin da yake tare da ke ko? Ba na bukatar cin taka. Ni nake so in dafa nawa na kaina in ci. A'a, ki haƙuri. Zan je in dafa miki saboda kin ga girkin maza yana bada mamaki. Musamman ma akwai wani mai sai da taliya a nan bakin titi. Na dan dau hannunsa ran nan ma nayi tayi daɗi sosai. Kwamatala, ba zan ci kwamatala ba nawo na ainihi nake so in ci ba girkin ka ba. Kaga maza ka bani guri. Kai. Kin ji motsin sun ko? Na lillahi na ilaihi. Ka dai ji da shi. Dan Allah ki zauna kar ki fito. Kin ga sun ba su daɗi ba. Kin gane? Wallahi ka je. Kar ka sake ka wannan ka daɗe dan wallahi kana daɗewa zaka tsince ni a falo. Mami na da ni. Kwarai da gaske. Dan Allah kar ki fito. Allah ya raba mu lafiya ki haƙuri. Lalle ma Sultan. Okay, baya so iyayensa su fahimci irin halayensa. To wallahi bai isa ba. Wai lissafa da dai sauran kwanakin da ya rage mana tsakanin akan maganar gasar da take tsakanina da kai. Haba, in banda abinka ai ina sani kuma ina bai tabbatar maka ni zan yi nasara. Allah ya kawo wata matsalar da kullum haka kake sai kuma an fara kasa. Ina mai tabbatar maka da in har ne nasara zan tarkata kudin account ina in ban maka. Haba dan Allah. Mana da gaske ne. Ai dadi na da kai ka wani abu ne kai ba abin da yake karya ma zuciya sai an fara kuma ka kasa kai labari. Akwai shawarar da nake so na baka. Ka koma ka bi wa'innan matan nan da kake bi sai fi maka amma kaga wannan yarinya dan gani nan bari wallahi. Haka faɗa? Insha Allah. Ya saura kwana nawa? Kwana uku ne rage. To shi kenan. Kai ka zuba min ido ka gani. Allah abokina ina tabbatar ma. To shi kenan. Rana ɗaya ka shiga zuciyata kai mata katutu ta yadda ba zan iya rabuwa da kai ba ta daɗe da maraba da kai. Ina ƙaunar ka Sultan don Allah ka riƙe min amana. Na ji kuma na ɗauki alƙawari. To ka san me albishirinka? Abba na son ganin ka. Allah to sai ka zo. Munafiki wurin ka nazo. To, me ya zafi haka? Zaki aikata abin da ya fi haka. Okay, masifaffiya ka dauke ni kenan. A'a, ni ban ce haka ba. Okay, baka dauke ni haka ba. Amma kuma nake kiran ka waya ka kina ga mun waya ko? Wallahi na kwanta kan wayar ni ban ma san kin kira ni ba. Okay, baccin safiya fi ni kenan. A'a, ya za in ce baccin sa baccin banza baccin wafi? Ya za bacci ya fi dan adam? Mu je ciki mu yi magana. A'a, kinga wallahi muni tana cikin gidan nan. Ki yi hakuri in ta tafi gobe sai ki dawo. Okay,
Don momin naka tana ciki sai na kasa shiga? A'a, aikin san ba zan so ta san da wani abu tsakanina da ke ba ko ta gan mu tare. Okay. Ranar aure, ranar aure na. Assalamu alaikum jama'a. Na san kuna jin daɗin shirinmu na Talk and Play with RR. A kamfani da suke dinka kayayyaki na yara na manya na tsofaffi maza da mata. Kuma muna sa customs da yawa wanda na san yana burge ku. To ba fa iya show muka tsaya ba. Suna sai da ɗinkakkun kaya sannan kana iya siyan yadi ka faɗi irin set da kake so su ɗinka maka kuma kawo maka har inda kake. Duka wasu custom da muke sa a cikin Talk and Play with RR daga kamfaninmu ne na RR.design. Suna da kaya iri daban-daban kala daban-daban irin su Morocco, dogayen jallabiya irin na mata. Kai dai abin da sai kun zo idan ku ya gane muku za ku zaɓa abin da kuke so kuma ku ba da umarni a yi muku yadda kuke so. Don haka duk wani kaya da ya muku za ku iya yin order su a social media platforms mu. Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp duk waɗannan za ku iya ganin su a ƙarƙashin hoton nan ta nan za ku yi musu magana ku faɗa abin da kuke so kuma su aiwatar muku da shi ɗinki ne kaya ne ko ma menene. Ko kuma lambobin wayoyinmu duk kayan da ya muku ba ma iya nan ba har da turarurruka takalma huluna da abubuwa kala-kala duka muke siyarwa a rr.design. Action! Daraja akwai matsala fa. Sorry, court. Kana jin yunwa ko? Wallahi kuwa. Ina ganin zaka so abincin Hungry Heart. Bari a sami yaro sai ya samu wannan ni ma ina jin yunwa. Ko kuma let me just call them myself. To shi ke. Yes. Arziki shine more rayuwa. A sabon gidan abinci na Hungry Heart muna da nau'ikan abinci na Larabawa masu daɗi da kuma gamsarwa kamar su mandi da biryani tare da gasasshen kaza, mandi da biryani tare da gasasshen kifi, mandi da biryani tare da kazar KFC, mandi da biryani tare da kaza, mandi da biryani tare da naman rago, tare da Arabian tea mai gamsarwa, ga kuma milkshake da Oreo drink. Muna nan a Amsalko Plaza bayan Novomed a kan titin gidan zu a birnin Kano, Nigeria. Domin ba da oda ko ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 0800-33-04-77 ko kuma 0900-77-77-6068. Sai kun zo. Ranar aure, ranar aure na, ranar aure, ranar aure na. Ba za ka iya nuna ni gurin ahalinka ba kenan. Zan iya, kawai dai kin san lokaci ne bai yi ba Huda. Ni yanzu nake son magana. Bara na shiga gurin momin sai na gabatar mata da kaina ko? Allah dan annabi kin ga wallahi ba na son abin da zai haɗa ni. Gani? Wallahi zan kwaɗa maka jakan nan. Kina ji? Na rantse da Allah babu mu ba ta ji daɗi wallahi. Kina ji? Mahaifiya ba abun dan Allah. Kai in Allah ya idan Allah me yasa ba kya jin magana ba dan Allah dan Annabi. Na ga miki gidan nan fa da mutane a ciki. Kin kama kai kin kutso kin shigo ba dan Allah dan Annabi. Au, ni kake gaya ba na jin magana? To amma dai abin da kika ke ma kin san baki kyauta ba yi. Yayi kyau. Na ji zan tafi. Yawwa. Gaskiya dai ƙara ki tafi. Tashi mu je in raka ki sai ki wuce. Ha ruwan. Wallahi yunwa nake ji. Sai na shiga kicin na yi girki na ci abinci tukuna. Guda? Sai kace baki taba cin abinci ba kice sai kin girki? Kana ji? Ko da ma ban taba cin abinci ba yau zan fara cin abinci. Don haka kicin zani. To amma kin manta tun last week gas din gidan nan ya kare? Ba ni da bukatan sai ka gaya min bara na je na duba da kaina. Kai, ita wanka. Gaskiya ne wannan yarinyar ne.
guda ɗaya ma ya ishe. Munafiki, ka ce ba gas. Kai me yasa yaushe zaka daina ƙarya ne? Haba Huda, wai shi zaki daina irin wannan rayuwar ne don girma Allah. Ranar da ka daina ƙarya ka san darajar kanka. Ke, ni ke ga wannan banzar maganar mara daɗi? Kai, ni kake dakawa tsawa? Kin ga ki dan kasa da muryar ki mana. An kiyaye kasa da murya, wallahi sai na yi ihu kowa ya je a cikin gidan nan. Ka dai san zan iya ko? Na san zaki aikata abin da ya fi haka. Kin ga bari in dawo amma ki tabbatar kin tsaya nan kar ki fita. Sai ka ce prison? Wallahi sai na fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye kuma yazo?